To masu kallo barkanmu da shigowa zangon baki inda a yau muka karbi bakoncin matashin dan wasan barkwanci dan asalin jihar Bauchi mazaunin jihar Lagos wanda kuma a yanzu yake hidimar kasa wato NYSC a jihar Gombe. Aleem Balagaye shine bakon da zamu kasance tare da shi a daidai wannan lokaci. Bisa ga duka alamu an yi tanadin buhun dariya don haka mu shirya mu ji irin tsarabar da aka shigo mana da ita. Malam Aleem barka da shigowa. Barka dai. An tashi lafiya? Lafiya kalwa. Idan za mu yi gaisuwa da barkwanci ta yaya kamata mu fara? A haka ya kamata fara. Aleem ba kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Ko za ka ba mu takaitaccen tarihinka duk da na ɗan taya ka shimfiɗa? Ok, to ni sunana Aleem Balagaye kamar yadda ka gabatar. Na'am. Kuma haife ne a cikin jihar Bauchi, Katagum Local Government wato Azare. Na'am. Na yi primary na secondary na a Azare, sannan na NC na a cikin garin Azare. Sannan kuma na university na a West African Union University, Benin Republic. Benin Republic. Yeah, so dole a takaice kenan. Me ka karanta? Na karanta environmental management. Environmental management kuma sai gashi ka koma kana managing dariya. Me baka sha'awa ka dauki bangaren abin da ya shafi wasan barkwanci? To abin ya fara ne kamar daga lokacin muna NC da friends na hakan nan su mun ga ana dan irin su bushkido su waya suna dan comedy hakan nan sai muka ce a to mun fara mana at least zamu samu fame ai kuma zamu dan having fun. No. So mun yi magana da abokai na guda biyu zamu fara kuma coincidentally da dawo gida sai ji child friends na kana da muka abokai na tun muna yara su ma suna magana cewa za su fara comedy ai kaza kaza. To abin sai zama coincidence da magana da muke a makaranta. Kawai sai muka ce ban fara. Na'am. To muka dan fara kan nan daya biyu a cikin abokan mu so gaskiya duba su kifin ba. Because yawanci sun tafi makaranta university kowa baya garin ni a garin kawai sai dan san sai wani guy guda daya. Shi kuma he wasn't interested a comedy. Na'am. So kawai haka dai sai na samu wasu kuma friends na hakan neighbors nawa. Su muka dai magana su suka ce su ma suna so su yi. Sai muka fara. Su wancan sun yi dropping. Okay. Because lokacin da fara ma sunan comedian sunan na comedian sunan shi 60 Stoners muka saka so da suka watsa kuma ni dai nake yi kadai kake abu sai na mai shi account na zama Aleem40. Aleem40 me yasa ka zaba 40 a cikin duk lambobin duniyar nan? Daga Tugo ne. Okay. Lokacin ana Tugo an bude na zan bude Tugo zan yi register sai suka bani username Aleem40. Tsohon dan online ne da kai tunda har kai Tugo. A kalli shi abin da ya shafi wasan barkwanci wasu suna ganin kamar mutum ya zama ya iya barkwanci kamar halitta ce wani haka kawai tun yana karami za ka ga yakan sa mutane dariya yana da wannan baiwar wani ma ba shi yake sha'awa ba kawai halittarsa ce tana ba wa mutane dariya wani kuma ɗabi'a ce akwai halitta kamar yadda na faɗa wanda yake kamar sifa ta jiki akwai kuma ɗabi'a ko magana ko wani abu to akwai kuma kirkirarru a wani rukunin kai kake tunanin ka faɗa? Ba ta dan gaskiya tun na secondary school ni ma san me yasa ba jama'a suna yawan dariya haka kawai ne abu haka kawai ka ina abu sai ta mun dariya a ce ni funny mutum ne a ajihin an da ke ka kana yawan kuka ne tsoron buza nake ina tsoron duka shi yasa to abun ka da ke ni a rinka drama da nake na cikin class da mara mun rika zagayawa kenan ni kin bude da ke saboda ina tsoron bulala matsoraci ne kai na allura fa allura sosai ina tsoron allura to mu kowa baya a lokacin da zaka fara tun da ka ambaci kun fara da rukunan abokanka da sauran haka za ka iya tuna kamar yanayin comedy din da kuka fara wancan lokacin? Zan iya tuna shi first comedy da muka yi mu uku muka yi da wani aboki na sai shi Mubarak yaro su mun yi comedy da wata cosmate namu IC ana ce mata hop to lokacin comedy akan irin na tafi wani haka na movie ni da shi ma tafiya sai muka za ta yi selfie haka sai shiga hoton da ya shiga wata kotu cuta gani a ba ta ɗaukin da mari sai ya kare shi kenan lokacin bai wace sakon 12 a Instagram videos din. Ok, a Instagram kuka fara a wancan lokacin idan za ku yi shi wannan comedy zama ake yi a tsara labari ko kuma cikin hira ne wani abu yake tasowa haka duka sometimes zaka zanna da kawai ka nutsu kuma za ka kwanta za ka yi bacci sai ka fara tunanin ya zaka comedy wani kuma lokacin ana magana ne ko kuma ka ga wani film a cikin sai ka picking wasu lines sai ka creating video naka ka ga wani film ba a wannan ba zai kama da kamar sata basira ba kenan ai ba sai zan doka ba zan dauke kadan ne kuma sai juya sai canja story
wasu so da dama da suke kallon wasan barkwanci za ka ga suna maimaita abubuwa waɗanda aka yi na tarihi ko kuma wanda muka saba ji, misali an tsokani bafulatani a ce ya je saudiya ya ga kaza ko ya ga kaza, za ka ga wasu sun mai da shi comedy din. Shin kuma kuna bin irin waɗannan hanyoyi ko kuma naku kuke ɗauka na musamman? Gaskiya ba sosai baka. Da ni na fi in creativity na ne creative video. Kafin ka kai wannan lokaci ka ambaci akwai wasu fitattu waɗanda kake kallo a lokacin, kai me ya fi baka dariya a comedy? Na ko kuma a waɗanda kake kallo kafin kai ka fara tunanin za ka yi? Okay, videos ne na su AY su Bobby sosai ina kallon su dan na bin sosai. Wayannan fitattun masu wasan barkwanci ne a jihar Lagos, kuma kamar yadda na ambata mazaunin jihar ne ta Lagos a yanzu. Bayan ka bar arewacin Najeriya ka tafi jihar Lagos, da Hausa ka ci gaba da yi a can ko kuma ka juya zuwa harshen Turanci? Gaskiya na mai shi na koma English. Ka mai da shi English. Me yasa ka yi kokarin mai da shi Turanci bayan babu mamaki waɗanda suka fi sauraron ka kila za su fi fahimtar ka Hausawa ne? So lokacin da na je gaskiya mutanen da suke around me wanda suke tare da ni haka neighbors na da kuma friends nawa yawanci ba Hausawa bane ba. Okay. And I want to keep it irin na tsaya shiru zan nema Hausawa zan sha wahala saboda I have no friends a can wanda yake Hausawa. So dole ina so kuma ci gaba da comedy because bana so page na ya zama dry. Bana posting comedy. So sai na fara yi da English. In ka maganar page ɗinka idan kana London ma zai ci gaba da aiki a Najeriya kamar da ka saba. Don haka wayanda suka saba bibiyar ka lokacin da kake Azare, lokacin da kake a Arewa za su ci gaba da bibiyar ka, ko kuma dai akwai wato wani tasiri da su abokan naka suka yi kila wajen tallafa maka wajen rubutu, ko kuma ka samu wayanda suka shigo kuke ci gaba da yi wanda kuma kila sun fi fahimtar Hausa? Ba wanda yake taimako na fa. Wani sauyi ka fahimta to yanzu tunda ka bar Hausa ka koma Turanci? Wani sauyi ka fahimta? Ka samu korafi kamar daga masu bibiyar ka? Sosai ma. Me suka ce maka kuma me kake kokarin yi akan haka? Suna cewa gaskiya da Hausa saboda fan base na yana Arewa. Mu idan Arewa ne, sannan kuma Arewa ya fi yawa ya kuma yawan mutane. Zan fi jan fans da yawa daga Arewa kuma can ma a bibiye ne. Idan muka ce comedy akwai waɗanda suke yi kamar na social media kamar yadda ka ambata, akwai kuma wanda za ka ga suna yi a taro, masu barkwanci ne in an yi taro kamar yadda ka ambata wancan fitattun suna irin su AY su sukan hada ma shiri na musamman wanda za a zo a zauna a ta buhun dariya, wannan ba shi suka saba yi. Akwai kuma waɗanda suke yi a cikin fina-finai, kai wanne ka fi mayar da hankali a kai? Na fi yin video comedy wanda ake sai a saka a social media. Saboda gaskiya a Arewa nan ba a cika stand-up comedy ba. To ka taɓa yin wancan wanda ake zuwa staging? Na taɓa yi sosai ma. Ka taɓa yin barkwanci kai iya ƙoƙarin ka kalo labarin dariya kuma ka ƙin dariya? An jefe ni ma kwanaki, an zazzage ni. An jefe ka? To zan so mu ji labarin wannan a jifa. Masu kallo muna tare da Gari Ya Aleem40 dan wasan barkwanci, muna tattauna tare da shi akan ita wannan sana'a da yake yi. Za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka za mu dora gaba ta gaba a dakace mu. To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a cikin shirin zangon baki. A yau muna tare da Gari Ya dan wasan barkwanci dan asalin jihar Bauchi kuma mazaunin garin Lagos, wanda a yanzu yake hidimar ƙasa a jihar Gombe. Ka ambaci cewa ka kusa shan duka ko ma ka sha garin wasan barkwanci. Dan ban labari me ya faru a wancan lokaci? A university ne a Bauchi State University. Na'am. So ina ga sun yi kamar sun yi matriculation ne. So za su wani party haka a rana. Sai suka invite na. Akwai wani friend wani cousin na da suke hidima sai sa aka invite na a ciki. So da je ni gurin ma was very crowded, jama'a sun yawa gurin. To amma dai kawai da yake na zo gurin dole na house stage. Ya ma kwarjini ne gurin? Ya mun kwarjini. Na'am. Because akwai mutane da yawa a gefen manya haka nan. So da je na house stage. Come on. Na kasa ma irin so jikina ne magana kan nan. Kuma da yake manna house state ma bana fara magana an fara so ka ba mai waye. Me yasa kai tunanin saka ce so ka ba sai saboda ba su san ka ba kuma suna ganin ka ba za ka iya ba? Maybe. Wani to me ka koya? Ka ce suka fara ihu sai jifa. Sai aka fitar da kai daga wurin kofa? Kawai shi mina ne ko irin faka haka ne musamman min ce ba kusan kawai. Kawai in bada mai queen soka a stage. To bayan wannan ya kana ganin ya kashe maka kwarin gwiwar aikin da kake yi? Lokacin ma bayan nan ma da na ƙara yin perform na yi shi very well.
Okay. Muran dawa. To yanzu ake kamar da kake a jihar Lagos, guri ne wanda ake kamar ita wannan stand up din sosai. Ka taba yi a wani gagarumin taro wanda kai kake kana kamar alfahari da wannan gurin da kaje kai? Ba so ɗaya ba ma. Na'am. Na yi a wani kamfanin jirgin sama da suka end of their party na sun invite nawa na jana performing ma gurin abu ya kyau da kai, was very hilarious. Yanzu a Lagos an san ka sosai da wannan sana'a. Gaskiya an san da kan. An dan san ka. Akwai ragowa kenan. Sosai ma. Kai kafin mai nisa, idan na ce ka kirkiro min wasan barkwanci a yanzu sabo tantagarya wanda ban san shi ba, za ka kirkiro? Mizana. To bismillah. To ba shi da ilimi yayi. Yaron bai san me yake ba. Na ce ka bar ni ku. Kai kama kan gaba. I don't like kai cool. Ya guri barkan ke ba. I was on Bluetooth baya nake. Ya. Kai tsaye kwakwalwar ku takan tuno muku ko kuma takan kirkiro muku irin wannan, amma a ganin ka wanda ya samu lokaci ya yi rubutu ya tsara comedian da zai da kuma wanda ka kirkira kai tsaye a wannan gurin, wanne kake ganin ya fi karbuwa a gurin mutane ko kuma dace ne? Ya ni dai kan wanda na rubutu ya fi kyau. Na'am. Na rubuta shi ya fi kyau sosai. Kana da lokaci na musamman na rubutu? Wani lokaci ka fi rubutawa? Yawanci dare ko safiya. Idan haka baka lokaci kai a matsayin ka na mai kallo, kai ma ana kallon ka, su aka fi kalla? Comedians? Ina kallon Hatron na kalla. Ina kallon su Mr. Bean because I like his videos. Ina son irin ganin su duka da su AY su ga Bobby dan gaya maka su wannan ga wayan katon nan. Ina jin ka san bangaren gudu wannan. Su Bora Shagi su Sydney to ka duk muna ganin su haka. Duka kana ganin su. Kana Lagos ka taba yin kokari na ganin ka hadu da kamar irin wayannan mutane ko kuma zuwa kamar guraren da suke irin nasu shows din ba mamaki ka koyi wani abu? Gaskiya ban taba, na dai kokarin akan da jani kwanakin jani yawa show lokacin na aiki a airport. Okay. Ban san da mana jani ba gaskiya. To menene plan ɗinka da kake da shi a nan gaba? Akwai yiwuwar ka buɗa tunda kana Lagos yanzu kuma har yanzu kamar a arewacin Najeriya ana yin irin wancan stand up comedy din, to amma har yanzu kamar bai gama tsayuwa da kafarsa kamar yadda su suka kai a wancan abin nan ba. Me kake gani daga can wanda kake mafarki nan gaba kila za ku iya kawo shi a arewacin Najeriya? Gaskiya ya kan as usual stand up comedy din kam shi ne muke so kawo shi arewa nan, cause za ga sometimes ba mani ba ya kan invite wasu comedians to the stage ba sabon da ya dace. To kuma ban da faru shi ne rashin yi da ake yi da kuma su kansu comedians din ba sa kokarin su ga sun tsaye da stand up comedy nasu, cause lokacin da ina camp muna camp an taɓa yin wani comedy night in kai da yarbawa nan da yamma suka yi perform za ka yi mamaki. A was the only Hausa guy a cikin mu, ɗaya ne ba a ciki. Ni na zo na hudu da kuma na hudu na zo ne a cikin gurin. An yi mamaki, an ɗauka Hausa ba sa comedy masu ke cewa. A ganin ka idan wanda zai ce to ai muna so mu yi wasan barkwancin ko kuma wani zai ce na iya wasan ban dariya, me mutum yake bukata kafin ya zama dan wasan barkwanci? Me da me ake bukata? Me yake iya sa mutum ya zama comedian? What makes a person ya zama a comedian? Akwai dole akwai storyline sannan karaktanka. Za ga wani he's calm no matter abin da zai baka dariya ba, amma in ya shiga screen zai baka mamaki. So za ka zama dole consistent akan abin da kake. Kana fushi? Ni? Amma ba sosai ba. Ba sosai ba? Me yasa ba sosai ba? Kana ganin masu fushi ba sa iya zama comedians? Suna zama mana. Na'am. Suna zama sosai ma kuma. Shi ne ga maka abin ai kamar riga ne. In ka ce za ka comedy yanzu za ka wani ba is not a comedian, amma in ya shiga screen ko kuma ce zai hau stage zai baka dariya sosai. Magana screen, kana sha'awar kai acting a matsayinka kamar ka zama actor ka ringa fitowa a fina-finai na barkwanci? Ka taɓa yunkurin yin haka? Sai ban taɓa ba. Yana baka sha'awa? Amma ban taɓa yunkurin ne ba. Me yasa? Babu. Yanzu kana hidimar ƙasa, menene abu na gaba da ka sa nan gaba da ka gama tunda 'yan makonni kaɗan suka rage maka, idan ka kammala me kake so ka mai da hankali a kai? Gashi ka yi kyakkyawan karatu wanda ya shafi kula da muhalli, sannan kuma ga waccan sana'a ta ka wace kai, wani tsari kake da shi nan gaba? Tsari biyu nake da shi. Na'am. Ina so ne pushing akan wannan dream na comedy. Ina so ne taking it to the next level gaskiya. Sannan kuma dole zamu nema aiki saboda with support abin naka zai fi tafiya. So zamu nema aiki
sannan kuma za mu mai da hankali akan wannan hidima na comedy din. Na'am. Akwai kamar waɗanda kake tunanin yara ne wanda suke koyon wannan abin da kake yi da kuma wace irin gudunmawa kake tunanin za ka ba su? Akwai su. Na'am. Gudunmawa shine kawai haƙuri da jajircewa. Haƙuri da jajircewa. Da kuma samun support. Daga gare ka kuma daga wanda ka zai ɗaukar nauyinka. Wasu especially ma kanka. Idan kai magana ɗaukar nauyi, ta wace fuska kake nufin ana ɗaukar nauyi? Waye yake ɗaukar nauyi, sannan idan ya ɗauki nauyin naka ta ina kake tunanin za ku samu riba? So da dama ba masu wasan barkwanci ba, ta mawaƙa wani lokaci za su ce a nan ba a cika ɗaukar nauyi ba, babu sponsors, babu sauransu. Ito ya su masu sa hannun jari ko kuma su ɗauki nauyin naku za su samu riba idan sun yi haka? Sai ya duba ya gani in ya ga yaro yana comedy kuma yana da future ko kuma yace yana content mai kyau, sannan ya ga zai iya zai yi sacrificing sa kudin shi a ciki, ya pushing din shi, promotion nashi, wanda in ya zama wani through shi ma zai na gani wanda akwai zama na jin shi. Na'am. To yanzu a ƙarshe wani kamar sako kake da shi ga su magoya bayan naka, musamman waɗanda suke baka shawarar cewa ka bar turanci ka dawo Hausa? To abin da nace shine kawai mun gode da shawarar da suke ta bamu yau da kullum da kuma support nasu, because wanda ya damu da kai shi zai ma baka shawara. Na'am. So we are so grateful da addu'o'i da gudunmawar da suke bamu da shawarwari da sauransu. Kuma insha Allah za mu na ma juya in fact. To shikenan ai sallama da barkwanci kafin mu rabu da kai. To jama'a, a ƙarshen labarin a ƙarshen shirin bikin da shirin Gari Ya Waye suna Aleem40, yana so kowa je subscribing a channel na Aleem40 TV a YouTube, because ina shirin comedy da yawa, series ma kai safe. Ni yanzu sai ka biya da kudin tallan da kai tunda na ce kai sallama da barkwanci amma baka yi ba, amma muna maka fatan alkhairi. Alim, Allah mai da kai gida lafiya. Nagode sosai. Masu kallo, duka abin da ya samu kenan a zangon baki na wannan lokaci, inda muka kasance da dan wasan barkwanci Alim Balagaye dan jihar Bauchi mazaunin garin Lagos. Fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Da wannan zamu je hutun takaitaccen lokaci idan muka